teje wa ba te akwai samari da ke ba da iPhone mana yaje iPhone gashi na ka video live shi yasa wani magana babura ni na ka video bayani ya mai kyau mana ka ganye samari kake amfani da yari ya subhanallahi sawa ba wani ni shi sharuwa ya muwadiye dawara yari ya nan da ka sa ta lungu kana ta susa maka dare da rana ka aure ta. Your name is Toto Stila. Stop stealing the totos. Toto Stiles. Obema dia wu yo banwa dia ya frau Toto Stila. Munda musa kwalai Toto Stiles. Why are you stealing the totos? Amidin Amabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen fi sai Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu aljanna. Sarki da mutanen shi Allah ya kiyaye su. Allah ya kiyaye mu duka. Ina ji tun farko sarki ya dauki maki ya ce ba jin wazin nan ba aiki da shi. Ina ji akwai wani magana yau ya kamata mu faɗi muku. Lokacin da nazo amsa ma ina wazi mun taba zuwa nan ina tunawa 1997 jama'a wallahi ina tunawa mun zo fise mun yi wazi she mutane suka kunna wuta suka ce menene wa bagbiya wallahi kaga mu gani dan saurayi waɗanda ke bi na duka yara ne akwai wani dan ya su wani samari ana ce mai falan dan gidan sarki ko to lokacin muka tashi wazi muna goya shi wallahi mala abin na ban duba mun yi tafiya dajin Allah ba lori asage mu wa baguya me nace musu wase ko fise ya zama unguwa musulmai a takbiri Allahu akbar sai sa musulmai an kuri yayyawa dazu ina jin mala yana cewa an je gaida waɗanda ke gidan sarka sarki ce kun nemi sauri an nemi sauri rayuwa ana farawa a sha aje bi sha aje nawa si in ka zo da kai abc ka ce abc dz ka fi sarki ko ba haka bane akwai wani baban mu da muka je ina ga ya maka ne samari ku yi hankuri da rayuwar duniya wata kila yau kaga sarki ya rika babban mota ka da mu ka san da aka fara ka san da aka fara farko baka ji malamin ya so ya fi magana ba kowa tashi yana neman sarauta ya kaga dan tuwa-tuwa wallahi randan mun je wani addu'a wani bawan Allah da yazo ya zauna a duba cikin masallaci shi sai wani ga duka an ba su sarauta hadda sarki ya ataya sarki ya kwashi bula sarki gaddama gidan su ba toilet akwai sarki susawa kusan susawa she ke bai gani budurwa ta wuce dare wai shi mamma yake sha wallahi ku ji soro Allah Allah ya samu kari lafiya wallahi samaruna ku yi hakuri da rayuwa yau ana bayani zai wallahi samari kuna neman sauri duba sarki ya ce maka mun azatu roku mun yi kaza ai ana farawa ne daga wani shekaga hankurinka da tsoron Allahnka shekaga Allah za juye lamarinka mallam Ilyasu ya muku magana lokacin da yaje neman aure mun duka mun face akwai wanda ta bani wani saboda ban da shi ta ce kari wasan kara magana da ita wallahi mallam ba wasa bane ai ka tashi lokacin da kake cikin rayuwa
fadika tashi neman aure kaga takaici wata rana ka bada labari wallahi mata na Allah ya mata albarka amin Allah ya sa mu raka da juna nisa amin wallahi kuma mata na ina son ta sosai Allahu akbar ta aure ni saboda Allah kuma tana gwada min soyayya wallahi mun aure tana saka fullani din saya tana saka fulla wallahi wani lokacin ji ma ba shi ete sabbi na te Najeriya na koyi design na yi aiki na zo wurin wada ka je kai aiki kaga dan wanka na da keke wallahi kore ka bai baka aiki wani yazo doke ka kaje ka mai aiki bai biya har umma na ta ce to wani irin aiki kake ba biyan ka lokacin banda bakin magana wallahi mala cikin fadika tashi nace da ni Libya da na kai aflahu aka kwace min sai fara wallahi ai barau wallahi sun kwace sai fara ne dan sauran wani ya dauke ni kai ni wani kauye cikin Bani ina ga ya maka live story wallahi wani kai wasu nan kauye nan shawuru muna wurin mun shi na kula da ni so lokacin akwai ni tibu gari shi suka dauke ni eh don na kasa ne bai dade ba shi season dai kare shaka kai ni another village na je ina aikin design she mai gida na ce tunda ina tashi da safe ina karatun Qur'ani in bar aiki kawai ya ci yadda ni albarkacin Qur'ani Allahu akbar ina nan suka je suka kawo ta budurwa wai suna son su daura min aure banjin yare da ba ta jin nawa wallahi maganar bai bayi muke she ne ga kuma tana rayina she ga wata ɗan uwanta wai ta taka ba zama Kano to ita ke tarjuma rana ɗaya ne ce musu gaskiya ni ina son koma Ghana ban tafiyan kuma lallaba na zo na billo wani gari zugu da billo ta ibada har na gaggaro na zo gida ina zuwa gida amma na ta ce kuɗi na ce baki gode ma Allah na zo na kuma ka ban kuma ka sani da na zo na ce zan fara wasi eh na zo na kafa dibu wai malam yayi hauka wallahi wai na toshi wai na yayi hauka muka zo muna wasi da Bible ga malam Ilyasu ya san abin da nake faɗi eh she yanzu she kaga wato yanda yaran mu ke yin nan rashin din da suke yi she na zo na fara attack yaran matan mu she suka zo wa ina kashi kasuwan su she na tambaye su me kuke sayarwa wani malami ya zo ba mu san da ya fito ba wani sunan shi malam kamfari wai na kai me kuke sayarwa kuna tallan zogale ne wata kwara da mun tashi wa ta zuwa wani buju ne na fito mali ashe tana kaba eh to ni Allah ya ce laqad akhazna mithaqa bani isra'ila laqad akhadna mithaqa bani isra'ila wa arsalna ilayhim rusula na'am kullama sha'ahum rusulu bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun jama'a Allah ke ba annabi labari yace kai gabanin mu aikoka bani isra'ila mun aika musu annabawa muka dauki alkawari da su mun ba ke balo muhammad sallallahu alaihi wasallam dano ba ko isra'ila sai wa kule ke balo shi kan hane ruwa ka ba sai ba ba a ke be sabe ni je baro ba ba amewo kuni e ka me nyonyo mo na be ba ni shishi kechi obanyo no na mama ti sumo na na ke pe kome yo gbama ti amayuwa ka bene amali lo idan baka zo ka fadi musu abin da rayu kan su ke so ba fariqan tasabu wa fariqan yaqulun wani kungiya cikin mutanen garin ka shi su ce kai maka gaci ne wasu su ce ku bari mu kama mu buga ba ku ga abin da bani isra'ila suka yi da annabawan su ba annabi zakariya sun kashi annabi yaya don da babti sun kashe har ya kai kan Jesus Christ shine Allah ke magana yace
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين لو كتند سكة جسكة زونا سكة شريا ما إريتي كم باوانا نيما الله نزونا نشريا ما إريتي كنسو الله يتي ما إريتي نشيني بابا جماعة الله يسامو شكا دا إيمان جيسا سماري أنا غايا مكو رايوا والله كيها كوري دا رايوا كاني نايا سيانان أمير yana ce muku hey duk wanda ka san kana ta ta ma baitin ka tuba ka bari gazina adaman sai sa gana adaman adani to ni kosi obi a bobi yanzu mazan gana mamma suke sha hasun buga waka ya fayu farun adaman ma sai ne ka ci mu banka cikin kabari jama'a wallahi mu ji tsoron Allah Allah samu cika da imani. If you make my quote Bible quotation to Matthew 19:16, wait and behold, one came and said unto him, good master, what good thing shall I do that I may have eternal life? And Jesus said unto him, why callest thou me good? There is no good save one that is God. If thou will enter into life, keep the commandment. Atabiyya. Allah Akbar. Boko babu wannan ce so ake nun to papa me ni tumo kan to mana da rawala ma ya fara Yesu ni Yesu kera ke ma ba oto mi aka nun to papa boko be shi kono fe kun boko be le ji jubo ke shi o ta o ya fara Yesu u ba ye ni gomlano so u be nkwa ji a u be ni nyan kupo shi sha Yesu en abrante ni su which Jesus said then thou shall not commit adultery ka ba jama thou shall not steal thou shall not bear false witness. Kaba jama men bo jama yi. Men bo koronu. Eni den. Ene ajama ni koronu bo. Insanu. Abrante mi san use. Sa o ba o ni shisha no wa ye no wadiye. Dawana. Yari ya nende kasa da lungu kana ta susa maka dere garana. Ka aureda. Your name is Toto Stealer. Stop stealing the totos. Toto Stealers. Oberma biya wu yo banwa dia ya frau Toto Stealer. Munda musa kwatlai Toto Stealers. Why are you stealing the totos? Why? Iya yemu me Allah yace wa anki hul ayama minkum wa anki hul ayama min والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم ويكو أورا دي أعيان كبورا ينسون كي أورا شيء الله يتشير نمتين دباشي دباكا أمان هو أسنو وايف باتشي أمان هو أسنو ممي كونغا كون كريتا قرآني ba ku ga yaran mu na zo ba